This is a Mr. 300 Momo production. Ana dare sai ga dare, ga dare, ga dare, kai ga dare. Sauti kawai tsaban neman kudi aiki duka aiki in dai akwai kudi ni ban biya boka dan wani neman farin jini da kudi na bani yin tattoo har gana diro akan shato farin jini zalla Allah shike bawa. You can call my number if you can call jet WhatsApp. Mota kala su ma mata kala da farko na yi sun yi dariya yau kuma su ne jagaban biya. Ni ne number uno kudi cikin Najeriya. Kudi suke kawo mata suke kawo fara matan ya kuma ai sai da kudi dan ba su ga dubin ko kai hori is all about the money kaji ana kai ga Dangote ni ne Dangote kiran Dangote dan Dangote dan Dangote Aliko Dangote dan Dangote Aliko Dangote ni ne Dangote dan Dangote ka ci su ka ba su ka ja su a ɗaki ka tashi su bi ka kuɗi a gare ka ko ina su bi ka da gaskiya da ƙarya duka za su so ka da ka wuce ka je ana ta alhaji auren koko ba da kuɗi za a hashi yarinya ki tashi lalle za ki yaji ce ke ce ma inna na bada sadaki aure za a hashi koko kai sadaki naira shine burin ki to zana baki kira na Aliko dan kwata alhaji yawan motoci da sun wuce sa gadi zan jera su tun nan gari har a daji da ka rasa canji ce ka bi ni bashi gani na da sauki mata sun ce wani ka ɗake da daɗi ko banza ba hashin burodi da shayi naman kaji kin ciki sha haƙi kashi nagode Allah shi ya bani maradi ba haushin da bana gulma koko tsahi Dangote ni ne Dangote kirani Dangote dan Dangote dan Dangote Aliko Dangote dan Dangote Aliko Dangote ni ne Dangote dan Dangote